Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗa da ku a cikin sabon tutorial. Wannan tutorial zan nuna muku wani application ne mai ban mamaki. Application ne kama ce tafi da gidanka ne ma wannan application dan gaskiya ya burge ni. Amma kafin nan ina da ku danna mu alamar subscribe, ku danna ƙararrawa, ku like da dai sauransu. Shiga cikin bidiyon mu sai ba tare da na bata muku lokaci ba. Amma kafin nan zan dan description akan application ne wanda za ka kalli TV live irin su MBC2, MBC3, MBC action, wasu live video, za ka ga live sport, live wasa da wasanni da ake da sauransu. Duka dai zan dan muku bayani akan application, kuma zan bar muku link na application a description ko kuma a gurin comment da farko da wanda yake fata sai ya je dauka. Mu shiga zuwa kai tsaye video, bari mu je mu dauko application din. Bari mu je mu shiga cikin application kai tsaye. Da shi wannan da kuke kallon shi ne shine wannan na application din. Bari mu shige shi kamar haka. Bayan mun shiga cikin application kun ga ya nuna muku site da kuke so. Bari mu shiga MBC channel saka misali. Kun ga kamar misali MBC channel, bari mu rubuta MBC2 haka. MBC2 komai da komai ne normal ne. Sai MBC bollywood na wani gurguri ya magani. मैं क्या कर रहे थे? हमसे कहा गया था वहाँ जाने के लिए. Kaga MBC bollywood ma shi ne yana aiki nan kowanne duk abin da kake so ka gani dai a channels dai a sunan dai a wayan da za ka gani live. Ko baya wani shan data sosai fa, normal za ka gani. Ko bari mu shiga muku irin gurin sport haka nan ga ball da sauransu. A gurin sport haka nan duk sport da kake so ka bude. Daga ana wasa kala duk sport, wani basketball ne, table tennis, gaba da su ana ball live ma. Gaskiya kowanne abubuwan yana da kyau. Na ga irin yanda features da yake da shi na application din, ce bari na yi video tutorial akan shi domin yan uwa su karo da shi. Duba wani site ma bari mu gani. Arabic channel saka nan da sunan dai BBC Arabic, France 24, Al Jazeera. Gaskiya kan application gaskiya tana da kyau. لأعداد المرضى فتبقى هناك عجز كبير kai ina masu kallon su ziya bulam. Gaskiya da application suna da videos da to anan ne zan tsaya a ƙarshen video na din. Kafin na rubuta wurin alamar subscribe, ku like, ku share domin wasu ƴan uwa su ƙaru da shi. Nagode.